Jama'a irin wannan bidiyon bai cika tashe ba wanda cewa mun fi mai da hankali a zagin shugabanninmu da cewa ba sa ƙoƙari, ba ma mai da hankali akan yaban ko kuma akan ƙarfafa gwiwan mutanen da suke ƙoƙari wajen daƙile wannan matsala, musamman Polisawa, sojoji da kuma 'yan sa kai. Wannan dai da kuke ganin shi a tsaye ɓarawon daji ne da aka kama shi, mai satan shanu da satan mutane da kuma satan sauran kayayyaki. Bari ku ji cikakken bayanin menene ya faru, sannan kuma ya aka kama shi, sannan kuma da ma bayanin da ya kamata a ce kun sani. Ai sauraro lafiya. Kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubinsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka? Ka buɗe baki Alhaji Sirajo. Sirajo Mamman ne. Sirajo? Ni dai ba taɓa kama ne. Sirajo wa? Sirajo Mamman. Sirajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma? Ni dai ba taɓa kama ne ba. Wani suna ake gaya maka? Sirajo Kutuka. Kutuka. Ba mu jin ka. Ni dai ba taɓa kama ne ba. Sai yanzu. Yanzu. To me ya faru? Lokaci ne ya riga yi. Lokaci ne ya riga yi. Saboda al'amura ne dai ga suna suka zo daban-daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun yi, mun sani kuma sabani ne daga Allah. Amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru, abinda ban taɓa gani ba, amma ni muna roƙon Allah tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu. A wace daba kake? Sani Mahudinge. Ka buɗe bakinka. Sani Mahudinge. Sani Mahudinge. Shine shugaban ku? Shine. To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karan ka babu. Muna dai tare. Yara nawa ne a ƙarƙashin ka? Muna dai tare. A wurin sa? Ni. To kai ne mataimakin shi? To shi ma din Allah da zai zo hannu. To Allah ya yarda. Yasa ba taɓa kama ka ba. To hali yau da gobe ko? Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji? A yaran mu suna da yawa. Za ku kai kuku 200? Kila ma muna iya haura. Za ku iya wuce 200? To karfe bindiga fa? To bindiga gila ba mu rasa 150. Za su kai 150? To yanzu kai Kutuka aƙalla ba a ƙasar ba ka kashe mutum nawa ne? To ainihin yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? Ina da 35. 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? A gadare na fara dai. Da farawa? Kana ɗan shekara 35 ka fara? Kamin bindigun su zo ba. Kamin bindigun su zo. Ai bindigu ga da baya suka zo. Ba a taɓa kama shi ba sai wannan karam. To yanzu kidnapping shekararsa 50